A cikin wannan bidiyon za mu yi taƙaitaccen bayani akan momentum. A ilimin physics a taƙaice idan aka ce momentum abinda ake nufi shine how hard to stop something that is moving, wato yadda abu yake wahalar tsayarwa a lokacin da yake tafiya. Duk wani abu wanda yake da nauyi kuma yana tafiya yana da momentum. Duk wani abu wanda yake a waje ɗaya baya tafiya to baya da momentum, saboda momentum is depend on mass and velocity of an object, wato nauyi da kuma gudun abu. Ga wasu misalai nan muna da na motoci kamar haka. Wannan mota tana da nauyi na 1500 kg da gudun 10 meter per second. Ita ma wannan tana da nauyi na 1000 kg da gudun 10 meter per second. Tsakanin waɗannan motocin guda biyu, wannan da ke da nauyin 1500 kg da gudun 10 meter per second ta fi wannan mai nauyin 1000 kg da gudun 10 meter per second girma ko yawan momentum, saboda wannan ta fi wannan nauyi a lokacin da suke tafiya da gudu ɗaya. Sannan kuma wannan mai nauyin 1500 kg za ta fi wannan mota wahalar tsayarwa. Kamar yadda muka ce duk abinda yake a waje ɗaya wato at rest baya tafiya to baya da momentum. Wannan mota mai nauyin 2000 kg ajiye take a waje ɗaya at rest ba ta tafiya, saboda haka ba ta da momentum. Idan mun lura tunda tana ajiye a waje ɗaya at rest babu wata wahala da za a sha lokacin tsayar da ita. Momentum yana da formula P is equals to mass times velocity. M ita ce mass, V shine ita ce velocity. Mass yana da unit kilogram, velocity yana da unit meter per second. Saboda haka momentum yake da unit kilogram meter per second. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ga yadda ake amfani da formula a samu momentum na abubuwa.